wata sabuwa farrakar su ta 'yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare kajiyo ihun dan kabare ya kan gare bai dau gabaran tuba ba. Na yi kokari na Ali domin na ga na haɗu da matan mutumin nan, amma hakan ya gagara. Wancan karin da na zo an ce ba ta nan ta tafiya, still ma wannan dawon nawa ban ƙara ganin ta ba har yanzu. Amma me yasa kika damu akan sai kin ganta? Saboda suna da kirki Ali, kuma na tabbata idan na ganta za ta iya min wasu muhimman abubuwan da zan iya gane wanda ya taimake ni. Gaskiya ne. Ali, I'm here to look for a love. Bayan gajebi, zuciyata tana kwaɗayin wani, sai dai ba lallai ne hakan ya zama alkhairi a gare ni ba. Amma kina ganin in kuka haɗin zaki so shi? Zaki yin hakan Jamila? Ban sani ba Ali, ban kuma tabbatar ba, saboda bai zama lallai duk abin da nake gani shi ya gani ba. Idan har ba za ki iya faɗa mishi cewar kina son shi ba, me yasa za ki damu da shi? Ba kya tunanin za ki sa masa damuwa? Ko kana tunanin shi yasa bai dawo gare ni ba? Ko dai Jamila, sai dai ina ganin babu amfanin neman shi. Ki rike abin da yake hannun ki haƙura da neman abin da baki da shi. Ban fahimce ka ba. Ni shawara ta, you better stop looking for a love. Saboda Jebi yana son ki a cikin zuciyarsa. Me kake yi a me kake son na faɗa? Na ce maka ka hawa ƙuri ko ko na gobe. Shi ba ke zuwa abin da na gaske. Ka amince na rasa samun su tun idan ba ma tare. Jiya na suna aka kawo kuma wani hukunci mai tsanani. Hukuncin da shi ya cancanta da. Wani irin hukunci ke yi? Na so a ce na bar duniyar nan kwata-kwata domin mutuwa ita ce tafi cancanta a tattare da. Ka san abin da kake faɗi ko Jebi? Na san yana musulma. Na yarda na aminta tsohon zuciya kan take ba. Babu sauran jayayya a kan al'amarin shi na aminta ne. Shin za ki bi ki aminta? Ka karɓi soyayya da ke tattare da ni? Shin za ki bi ki zauna tare da ni? Na gode Jebi. Wannan ita ce ranar da na daɗe ina jira kafin ta fice na so. Amma dai ban san yadda abin zai kasance na ita wata ba. Karki da zan mata bayanin komai domin ya cancanta sami ta sun gaskiyar al'amarin da yake wanzu a tsakanin. Na dubu ina kuntata miki. Na dubu ina cin zarafin al'amarin. I'm approaching so much. Domin shi ne na ƙarshe ba zai sake faru. Ya kamata na ga abin da zuciyarta take kai. Na tsaya mu zama cewa na rike ta a kuma zuciyarta domin tabbatar da abin da yake tafi ne a kai. Jebi, na san da ke shi saboda Jamila tana son ka sosai. Ni kuma ina son ki. Tsoron da ba zan iya ci gaba da zama a cikin zuciyata ba tare da na fito na ana miki da shi.
alheri kenan wanda shi ya kawo mu haka domin mu tabbatar miki da shi sai mu bi san wani akwai da shi idan na ji kalamin shi ko kuma na kalle shi ko kuma murmushin shi da kake yi a kodin shi ido ne ke kuma jijjiji ne da shi ya samu ba abin da zai yi wasu wani zama da zama a cikin zuciya ta zai zama mai zama ina son ga iya tsadan marin nan farashi da kake magana ba kan kunya ne ko da yaushe ni ne mai laifi a gidan nan ni ne mai haddasa rigima cikin zuriya ko da yaushe wanda yake mun fatan salama zan tafi kawai ku daina gani na a gidan nan
Jebi. Jamila? Ai wajen kiran shi ba. Shi ne baka ce min zaka zo ba? Wallahi tallahi magana ce muhimmiya ta dan dame ni nake so mu dan tattauna. To yanzu tsaya da ka ce min zaka zo yanzu da ban hada maka abinci ba amma yanzu yanda za a yi mishi da sai hada maka. A'a tsaya. Ai abin da ika ni tukunna. Akwai magana da nake so mu tattauna da ni dake. Me ya faru? Wato Jamila ni da Salima mun Okay. Ba sai ka karasa ba na san me kake son ka ce min so kake ka ce min kai da Salima ya kun shirya to naji I'm very very happy for that. A'a ni ba wannan nake nufi ba. Jamila ni da ke Jebi ba sai ka karasa ba kana son ka ce min kai da Salima kuna suna ko ka san wani abu Jebi ina son na baka hakuri ko kuma in ce maka kai hakuri a baya ya gabata cewa ina ɗara da kai ina fargaba amma yanzu na ji duk duniya babu wanda ya kamata na kasance tare da shi in ba kai ba zuciyata ta aminta da kai ta aminta da soyayyarka don haka ni yanzu kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai nake so na kasance tare da kai JB I love you ba za ka yi mamashi ba ko baka ji daɗin abin da na ce ba abin da ya zo kan kai to shi kenan naji what I mean is that I love you do you love me of course why not to shi kenan yanzu yadda za a yi ba za ka shiga ciki ba to bala in je ko drinks ne in kawo muka sai mu zagaya baya mu zauna ko ina zuwa waya na kasa gaya mata ne wai mafarki nake ko kuma dai me ke faruwa da ni ne ba mafarki ke ba Hajiya Kura kina ganin Hajiya Maimuna Idris ne a gaban ki wai da gaske ne ba ke yadda ba kenan wani sabon kuma sugar daddy kika samu saboda na san wannan gurin bai dace da irin ku ba ba sabon sugar daddy ta samu Dr. Hamza ne Dr. Hamza, you are welcome. Thank you. So, bari wuce because I'm on my way to go. Better. Ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare kajiyo ai ba wanda ya isa idan har ban samu abin da nake so ba wanda ya isa samu dole haɗa su da bala'ori madam nawa kudin kayanki
Umma ki ce na yi daidai. Umma tell me I'm right. Umma kai ki wafantar da ni a yanayin da na shiga tsaka mai wuya. Umma Jibi ya ce ni yake so. Ban san abin da haka yake nufi ga 'yar uwata ba. Ban san abin da zai jawo a relation din mu ba ne, umma ban san ya zan yi ba. Dakata Salima. Ban isa in canza kaddara ko tsarin mahalicci ba. Amma na isa in baki shawara har ma da umarni. Ina tsoron ranar da 'yar uwarki za ta fahimci abin da kuke shirin kullawa ke da Jebi. Ina tsoron irin shawarar da za ta yanke da kuma fassarar da za ta yi muku ku duka biyan. Kin ga daga wannan ranar a takaice ba za ta ƙara ganin mutuncin ku ba. To me mafita yanzu? Mafita? A gaya mata. Sannan kuma sauran abin da ya biyo baya ku za ku iya ɗauka abinku da kanku. Iyakacin ƙoƙarin da ban yi ba, Faruk ya fahimce ni, ya ƙi faɗa ya yi saurari ya fahimce ni, ya ce shi lallai sai ya kama hanya sai ya tafi, ya kama hanya ya tafi, saboda wai nan gidan ana tsangwamarsa, ana ci masa mutunci, ana zazzaginsa, ya kama hanya ya tafi. Saboda haka Ali, ka yi haƙuri, kwantar da zuciyarka, ka yi haƙuri, ɗan uwanka ya tafi. Yau na ganka cikin farin ciki. Ka fi son bakin ciki? A na fi son kai farin ciki, shi yasa nake so in kyautata maka yaya Ali. Matunku na bin sa kuɗi. Sai matunku wani abokina ne ina bin sa kuɗi. Sai biya ni. Sai naga ya dace in siyo mata takalmi mai kyau yaya Ali. Ka gan shi. Kawai sai ka cika siyo mata takalmi. To yaya idan ban siyo ma ba zan siyo takalmi. Kai da ka tashi gidan nan baka da ko kwabo ni na baka kace min abin da za ka karya ma babu. Yaya Ali, kuɗi a guri na ba sa karko. Kuma kullum ina da burin in kyautata maka, na rasa yanda zan yi sai na samu dama. Shi ne kyautata maka yaya Ali. Dadi ne ka siyo min shopping kai? Shopping muka je da. Yawwa. Aha, dadi dama an gaya min an gaya da kuma shopping. Ba ki da laifi a kan komai. Ni nake da hakkin kare ki daga kowace irin barazana.